halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar a yanzu haka, inda a yanzu haka dai sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar na dab da sa hannu wajen fitar da tsohon shugaban ƙasa wato Bazum, inda a yanzu haka dai za ku ji mu da jawaban da tsofaffin sojojin jamhuriyar Nijar suka aiwatar a ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai sai ku saurara ku ji jawaban da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tani ya fitar game da sakin wato tsohon shugaban ƙasa wato Bazum. على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a yau bandiridi ce ranar Juma'a 24 ga wata na tara na musulunci Ramadan hijira 1447 ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 13 ga wata na ainihin wato 3 Mars miladiya 2026. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yan uwa musulmi masu albarka, ina ci kwana biyun nan kun ga abin da ke wakwana. Ƙungiyar tarayyar Turai wato 'yan majalisarsu wai sun haɗu sun kada ƙuri'a akan cewa suna buƙatar a saki tsohon shugaban ƙasa Bazum Muhammad, wanda abu ne wanda ya saba ma ƙa'ida a al'amarin ƙasar Nijar. Babu wata ƙasa ta duniya wadda za ta yi ma Nijar katsalanda a cikin harkokinta na cikin gida, yadda ita ma Nijar duk babu wanda za ta yi ma katsalanda a cikin harkokin shi na gida. To alhamdulillah, ba tare da bata lokaci ba, ministan na afar etranger Bakariya Usangari ya gayyaci wakilai su da ke nan zaune babban birni ya mai aje in kuka gani akan an ba ta saƙo ta kai ga su waɗannan mutane wakilansu waɗanda suke ƙoƙarin shishigi a ƙasanmu ta Nijar, da cewa wasu sanda Nijar ƙasa ce mai ‘yanci, ƙasa ce mai cin gishin kanta, ƙasa ce wadda ba a yi mata katsalanda. Saboda haka mu gudunmuwar da muke nan ga bayarwa matsayinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, wato shine gudunmuwa ta addu'a. In ba ku manta ba, 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, mun daɗe muna ce muku wayannan makiya Allah, makiyan ƙasar Nijar, karnan farauta turawa, karnan farauta 'yan siyasa ba za su taɓa zubu da makamman faɗa ba game da ƙasar Nijar sai lokacin da Allah ya tabbatar da kaskanci da walakanci a cikin muskokinsu. Da haka mu ma za mu aika namu saƙo na musamman na addu'a zuwa ga duk